Ya buge dan uwa ga kafa. Ba ku daura dan zangore. Ai da ya haka ga yayi ibra ko ita. Mara ba ma da na ma da zan duka da ta ita tuwa madana. Da wani Oje ga tammai nono ka biya ba shi. Irin gidan Husaini kaka an kai. aka yi ta gaba ko ga turu